Shin ko kun san adadin rayukan da ake rasawa na mata masu juna biyu a Najeriya a sanadiyar rashin zuwa awo? Samun ciki abin farin cikin kowace mace ce, amma idan babu kulawa yakan iya zama haɗari ga rayuwarta. A shekarar 2025, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da mafi yawan mace-macen mata masu juna biyu a duniya. Ƙididdiga ta nuna cewa kusan mata 900 ne ko ma fiye da haka ke mutuwa a duk cikin haihuwa 100,000 a Najeriya. Abin da ya zarce matsakaicin adadi a sauran sassan duniya. Yawancin waɗannan mace-macen ana iya kauce musu, domin kuwa suna faruwa ne a sanadiyar rashin ingantacciyar kulawa da mata masu juna biyu, wato antenatal care, rashin ƙwararrun ma'aikatan haihuwa, jinkiri wajen samun agajin gaggawa, da kuma talauci. Ingantacciyar kulawa kafin haihuwa, haihuwa a hannun ƙwararrun ma'aikata, tare da samun taimakon likitoci a cikin lokaci, kan iya ceto dubban rayukan uwaye a Najeriya a kowace shekara. Lafiyar uwa ba abun wasa ba ce, haƙƙi ne mai girma. Sai uwa ta rayu, iyali kan bunƙasa, sannan ƙasa ta ci gaba. Shin ta ya kuke ganin za a iya magance yawan mace-macen mata masu juna biyu a Najeriya? Muna jiran ra'ayoyinku a sashinmu na comment section.